danna lakin, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy. Adam A Zango, jiya waye ne ma ka ce min ka fi shi waƙa yi? Oh, na ma tuna Mr. Popoto ne ka ce ka fi shi waƙa ko? To a yanzu zan haɗa ku gasan waƙa kai da shi. To. Don in ba mun ji salon waƙansa mun ji salon waƙanka ba za mu iya gane cewa ka fi shi waƙa ba ko ba gaskiya ba. Wannan gaskiya ne. Idan muka ji salon waƙarka muka ji salon waƙarsa a nan ne za mu iya gane cewa ka fi shi waƙa ko kuma ya fi ka iya waƙa ko ba haka ba sarki. Haka ne mana. Zango yanzu za mu fara ka shirya ko? To Mr. Popoto kai za ka fara ko kuma Zango fara. To. Alhaji na'am sai ka yi rawa a nan a gaban ƴaƴana. Ya Allah mai yara da mai turduku mai kwaran kwatsai. Allah mai wuta da aljanna sarkin kowa. Na yi ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wannan waƙar taka ba wanda zai je ce ba kai ƙoƙari ba. Ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Zango ka yi ƙoƙari amma ban sani ba ko ƙila Popoto ya fi ka ƙoƙari a wannan gasan da ake. Popoto kai ma zubo naka basiran mu ji. 4, 4, 2. A nemi kuɗi kai yaran nan. A nemi kuɗi yaran nan. A nemi kuɗi kai yaran nan. A nemi kuɗi yaran nan. Ka nemi kuɗi kai yaran nan. To an zo wurin. Ƙwarai kuwa an zo gurin. Yanzu zan gaya muku wanda ya fi iya waƙa mai daɗi a wannan gasan da aka yi. Wanda ya fi iya waƙa a wannan gasan. Kayi curu. A'a ba shiru na yi ba. Yanzu zan faɗi wanda ya lashe gasan. Wanda ya ci wannan gasan ko kuma ke gaya mana wanda ya fi iya waƙa a wannan gasan da aka yi tsakanin Adam A Zango da Mr. Popoto. Wa ya fi iya waƙa? Ƙarya kike yi.